da dai sauransu. Bayan nan muna da shi HTML tags yana representing ɗin shi HTML tag yana representing by tags, sannan kuma it's an element for building blocks. Tags label piece of content such as heading, paragraph, table and so on. Misali idan na ce tags ina nufin kamar misali haka akwai open tags sannan akwai closing tags. Shi open tags haka yake, misali HTML sai ka danna close ka yi open tag, sannan kana so ka yi closing tags shi ma haka za ka yi. In ka danna wannan misali haka to ka ga ma kawai ina danna ya zo. Ka danna na gaban open bracket ɗin nan to za ga closing tags ya zo, sannan sai ka jawo wannan abin baya haka sai ka raba su haka misali. To a nan duk abin da za ka rubuta na HTML to a ciki za ka rubuta shi, ko me za ka rubuta a ciki za ka rubuta shi, ko menene, ko heading ne, ko title ne, ko paragraph ne, duka a ciki za ka rubuta. Misali a ce yanzu misali kana so ka rubuta ɗan gajeren website, to bayan ka yi open tag na HTML ka yi closing tags, abu na biyu da za ka yi shi ne za ka yi head. Za ka danna haka, sannan ka yi haka head, kaga ya fito sai ka danna sai ka rufe misali haka sai ka raba su sai ka yi wannan closing tags. To a head ɗin nan in kana so ka yi title to a ciki za ka sa title, misali ka yi haka title ya fito sai ka rufe sai ka yi space sai ka danna closing tags, kaga ya zo. To abubuwan da ake nufi da title saman shafinka me kake so ya fito, misali ni ina so honesty ta fito a kai, zan yi haka zan rubuta honesty, ga ta zo shi kenan. To idan na yi saving in na je can zan ga honesty a saman shafin browser ɗita. To mu zo ƙasa muna so mu heading, misali a ƙara raba su za ka yi haka H1. To H1 ɗin nan akwai H2, akwai H3, akwai H4, 5 and 6. To amma mu yanzu za mu ɗauki H, kuma duk haka ake rubuta su, kawai bambancin wannan 1 ɗin kawai za ka cire, ko ka sa 2, ko ka sa 3, ko ka sa 4, ko ka sa 5, ko ka sa 6. Yawwa amma za mu sa 1 sannan mu je closing tags. To me muke so mu sa a heading ɗin nan, misali mu ce hello. To sai paragraph P space. To misali mu ce assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To kun ga anan a taƙaice
mun yi ɗan ƙarami ɗan guntun shafin intanet, to ta yaya za mu gane cewa ya zama shafi na intanet? To abin da za ka yi anan shine za ka je ka yi saving ɗin shi. Misali yanzu ba nan bane ba, za ka shiga nan save, gashi nan sun rubuto ma duk abin da kake so ka rubuta, ƙarshen shi ya zama HTML. Misali yanzu ina so in sa home.html, kawai sai ka save. Shikenan abin da za ka yi nan shine ka yi preview ɗin shi, ka ga ya zai baka, wani yanayi zai baka idan ya zama shafin browser. Gashi sorry, akwai wani rubutu mai bi da ne a nan ƙasa a sama kan ban share shi. To misali yawwa, kun ga yanzu preview ɗin shi, kun ga hello, kun ga assalamu alaikum warahmatullahi, shine paragraph ɗinmu, hello kuma shine heading ɗinmu. Idan za mu tafi shafin browser gaba ɗaya, za mu danna ainihin nan ga inda aka sa open in browser, sai ku danna. Preview support browser install on your device do not support this operation. We recommend Firefox. Kun sun ce in yi amfani da Firefox, amma ni ban da Firefox. Saboda haka in kana da Firefox, da ka danna za ta buɗe maka, sai ka ga yadda shafin zai kasance. Amma a takaice dai yadda kuka gan shi a haka zai yi. To saboda haka yanzu za mu tsaya nan, za mu ɗora mu ci gaba. Abubuwan da ba mu kawo ba za mu kawo muku. Insha Allahu za ku fuskanta, za ku gane yadda ainihin shafin intanet yake, yadda ake gina shi har ya zama babban shafi ƙayatacce mai ban sha'awa ga kowa. Wanda muke so da al'umma ku biyo mu, ku yi liking ɗinmu, ku mana comment, ku yi subscribing, domin hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa da za mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu amfani. Mun gode.